kar ku koma kuna aikata aikin jahilan mutane kamar ba su san Allah ba. Ka kalli aikin jahilci da musulmi suke fama da shi a yau, yanda ka san ba su san Allah ba, yanda ka san ba su yadda Allah na kallon su ba, ba su yadda da kiyama ba. Mutum ɗaya sai ya wawure musulmi, ya wawure dukiyan al'umma shi kaɗai ya rike. Kai ka ce bai san Allah ba, bai san da lahira ba, wani aikin jahilai ne. Mutum a kama shi ya ji ya yi zina, aikin jahilai ne zina. Ƙarya aikin jahilai ne wanda ba san Allah ba. Cin amana aikin jahilai ne. Yaudara aikin jahilai ne, duddun Allah ya hana. Duk wannan fa shine muke yi a cikin mu yau. Ka ji abin da Allah ya gaya wa Annabi Musa, fa zan halakar da Fir'auna, zan masa abin da kace in masa, amma ni ma ga doka na, fastaqima ku tsayu a hanya na, kai Musa da Haruna da mabiyanku, wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamun, kar ku koma aikata aikin jahilan mutane kan ba san Allah ba. Malamai suka ce daga ran da ya addu'an nan zuwa ran da aka halakar da Fir'auna, shekara 40 a tsakani. Shekara 40 kafin aka halakar da Fir'auna fa. Sai da Allah ya ga tsayuwansu tukunna, sun tsaya akan hanyar san. Ba wai jiya ne kawai kai addu'a yau a ansa ba. Ba muna yin addu'a shikenan last 4 years an yi addu'a yanzu kenan kawai Allah ya kawo maka duk arziki, ba haka bane. Sai Allah ya ga tsayuwar mu, da gaske muke akan hanyar sa, da gaske mun yarda da annabin da ya zo da aikan, da gaske muna farastin addini. Kafi Allah ya kawo canji. Wani canjin ma fa ba kai zaka gani ba, sai dai jikanunka su faɗa. Sai kun tsaya. Malamai suka ce wannan shekara 40 din ko sai da aka halakar da duk dattawan bani Isra'ila, mabarnata din Allah ya halakar da su, ya tada yara mutanen kirki masu nagarta a zuciyarsu, kafin tukun Allah ya kawo canji after 40 years. Mu kuma kawai sai mutum ya zo yana da dukiya, ya zo angon jama'a, ya shari fili, ya gina hotel, ya kawo matan banza ya zuba, ya kawo kayan shaye ya zuba, ya lalata mutanen anguwa, ba mai iya masa magana, ba mai iya cewa ba daidai bane. Duk da haka al'umma ta lalace. Yau akwai